Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV. Tashar al'umma. Turkashi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin jiwo kunyanku abin da ke faruwa, musamman ma akan daukan dan mulki komanda wanda aka riga aka mai daukan karam haukaciya a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan muna fatan mai sauraro za ka gyara zama domin kallewa idanuwanka abin da ke faruwa, musamman ma akan dan mulki komanda wanda ya je ya barin baki har ya je ya cimma wa gwamnatin jihar Kano gabaki daya, wanda ya taba jihar Kano gabaki daya. Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano gabaki daya, ba ma iya shi kadai ba, har da Rabi'u Musa Kwankwaso shugaba shi ma gwamna a baya ya taba shi, ba ma iya shi kadai ba, ya taba daman jamhuriyar Nijar ita ma har wanda ya fito ya musu cin kare ba babbaka, wanda ya ce kauyawa ne ba su iya komai ba a cikin rayuwarsu, wanda daman sun daɗe suna tama ɗan burki kwamanda, sai yau dai ƙarshen sa ya riga ya zo suna ta addu'a. Misalo ya gare cikakken rahoton za mu kawo maka a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai kan kai ka cikin wannan har ƙarshen bidiyon da muna fatan in wannan ne shigar ka cikin channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Daure ka dangwala alamar subscribing kamar haka, sai ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu dai kai tsaye da zaɓen ɗora. Ga dai cikakken rahoton sai ka ji abin da ke faruwa. Da kai da waɗanda suke tura maka 'yan 15,000-16 kana ci ma iyayenmu mutunci, kana cewa 'yan Nijar sakarkaru ne. Wallahi ku ji tsoron taɓa ƙasar Nijar, wallahi ku ji tsoron taɓa, domin mu waliyai na. Wallahi imaninmu da takawanmu da Allah da tawakkalinmu da Allah, duk mahalukin da ya ce zai shiga gonanmu, wallahi muka kai shi kukan shi da Allah, kukanmu da Allah, na rantse da Allah amana tana kama shi. Dan balki komanda tun da aka yi kudeta ga tun da aka yi juyin mulki kake zagan mu na iyaye da malamanmu da shehinanmu da waliyanmu da muridanmu da mu almashirai duka kake yi muna jami'in gora kana zagin mu kan wasu da suke baka dan kalilatan ne abunda suke baka ka zaka kana zagin mu na uwaye. Abin da nake son mutane su fahimta nan shi, yan Nijar ku bar wata murna, ba faɗan mu bace ba, a faɗa ce tsakanin Kwankwaso da Abba gidar dan barki komanda ya hauru.